الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu, Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa a gurguje kamar yadda kuka gani wata shawara nake da ita zuwa ga ɗaya daga cikin malama Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, kuma na yi imani zai ga wannan shawarar da zan bashi. Jama'a za su ƙaru, shi ma zai ƙaru. Akwai wani clip ɗinsa da yake yawo da na ji abin da ya faɗi a ciki, to nake da shawara da zan bawa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Wato Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, mu da kuma mabiya da kuma sauran jama'a suna fahimtar abubuwa gaskiya, ko da ba a fito an bayyana ba sukan ɗan fahimta. Alal haƙiƙa ni a fahimta ta ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna shine ya zo ya yi magana, duk da cewa cikin maganganun nasa bai fito kai tsaye ba, kuma na san dalilin da yana shi fitowa kai tsaye, saboda yana tsoron zagi da cin mutunci. Hakan ma gaskiya ka yi ƙoƙari. Ya yi magana a kan littafin da Jamilu zai sa, yana tsoron zagi, shi yasa sai bai fito straight ya gaya wa yaron nan gaskiya ba, amma ya ɗan yi abin da mai hankali zai gane cewa baya goyon bayan yaron. Mai hankali zai fahimci baya goyon bayan yaron. Kuma haka na ga wani rubutunsa da ya yi shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna na jinjinawa Dr. Jalo, na cewa baya tsoron zagi gurin faɗin gaskiya. Tun da kaga me shi har yakan kawo abu, to shi yana tsoron zagin, akwai alamar haka. Wannan postin ɗin da naga yayi na jinjinawa Dr. Jalo, to sai na fahimci shi ɗin yana tsoron zagi. Sai kuma gashi ya fito lokacin da Jamilu zai sa wannan littafi, sai yayi yanda ka a zage shi, ya ɗan yi ishara ga cewa abin da yaron nan zai yi ba daidai ba ne. To lokacin da yayi wannan abin akwai yaran da suka fito suna posting ɗin wannan abin, suna yin abin da bai kamata ba. Yanzu sai Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yake so ya ɗan gamsar da su, ko ya ɗan gujewa wannan zagin nasu da tashancin nasu, sai ya fito ya faɗi wata magana. Zan sa muku maganar. Ya ce ai bai kamata a ringa sukan majalisin Dutsen Tanshi ba. Sannan kuma sai ya yi ayyukan da Dr. Idris ne ya yi, ya lissafo wa'annan ayyukan saboda wannan majalisin ya yi kaza. To, wallahi na zaci kai tsaye abokinsa zai ba wa shawara, duk da cewa shi abokin nasa, idan na san abokinsa ne, na zaci abokinsa zai ba wa shawara, duk da cewa shi ma abokin nasa fa
ramawa yayi shi ma yana ganin cewa tunda an wa malaminsa to shi ma tsaya yayi to kaga shi ramuwa yayi to amma na zaci direct shi zai ba wa shawara sai nake ganin in ba wa shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna shawara gaskiya shawarar da zan ba Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ka fita harkan nan ka fita harkan nan shine shawara ta gaskiya saboda kai din kana tsoron ka a zage ka alamomi sun nuna haka to in dai kana tsoron zagi to kada ka sa baki dangane da abin da ya shafi wayannan yaran in dai ko zaka sa baki zaka ringa kwambaye ne saboda in kai za su zage ka ko in kaga alamar za su zage ka to zaka zo ka faɗi wani abu wanda zaka faɗi ne dan ka faranta musu kamar a fahimta ta shine wannan abin da kai ku bari in danna shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗi abin da zai faɗi sannan kuma sai in sa shi abin da ɗan uwa ɗan malam yayi wanda ni ba zan zargi ɗan malam ba zan zarge shi ba ni dai ba zan ba amma in yayi ba zan zarge shi ba amma ni ba zan ba kuma cewa ba zan yi ba yana da hujjar ƙin in kuma me shi zai ban shawara zan ce zai nemi shawara ta kai zan ce kai yayi amma ba zan yi challenge ɗin mutum ba in yayi kuɗan bari na zaci to da shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya tashi zai magana na zaci cewa abokinsa zai ba wa shawara amma sai naga ya kauce sai naga ya bota hanya to wanda zan dan gaya masa cewa abin da yayi wannan hanyar da ya bi kuskure ce ba abinta da asoki Dr. Idris da asoki majalisin kowa zai ce gwara asoki majalisin kuma mu ne muke sukan majalisin mu ne nan amma muka ce an ci amanar dakta saboda tunda dakta yake bai taba ayyana wani ya ce masa kafiri ba muka ce an ci amanarsa ai in zamu kalli majalisin zamu kalle shi ne a matsayin mu kalli dakta in ba dakta kuma ana yin abin da ya saba wa koyarwar dakta mu ina ruwan mu da shi ai majalisin ina ruwan mu da shi kuma duk inda aka zauna aka ayyana wani aka ce masa kafiri aka rasa wanda zai fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne wallahi sai mun soki wajen ko ina ne shine magana gaskiya abin da ya ba mu damu ba mu gamsu mu yi shi ba shine bawan Allah da ya rasu kawai kai masa addu'a idan kuma wani wanda yake ɗalibinsa ya je yi wa wani abu shi kuma ya ga cewa ba zai iya ramawa ba ya zo har ya soki malaminsa to yanzu in aka tashi zargi shi ɗalibin da ya sa aka soki malaminsa da ya rasu to shi ya kamata ka zarga shi ne magana gaskiya shi ne magana adalci to da in baka so a yi ma kakkaiwa wani shi ne ƙa'ida in baka so a yi ma kakkaiwa wani da haka yanzu zan ɗan sa bayanin ɗan malam wanda ya yi ni dai ba zan ba kuma ba zan ba ra'ayina ne fahimta ta ce cewa ba zan ba amma in wani aka je aka yi wa malaminsa ya fito shi ma ya kamo ya yi to wannan kuma in ka tashi zargi sai ka zargi wanda ya sa aka yi wa malaminsa shi ne magana gaskiya shi ne magana adalci haka mu muke straight ba ma haka in ka san na haka nake ni ba na haka straight nake kawai wallahi in zan yi in kuma ba zan yi kawai ba zan ba haka nake amma ni ba na haka Allah wa dawran ni ba na yi kawai ni straight nake kai tsaye dan sa ku ji bayanin da shi dan malam yayi to wallahi na zaci cewa abin da zai bashi shawara kenan yawa amma me yasa kuka bar yaran ku yan jagaliya yan kungiya wannan shine abokin malam Ibrahim dan malam ya karantar da ɗalibansa me yasa kuka sa high islamic yaran ku
manyan kafirai ya dinga sakewa a kansu waddu waddu ko waddu lau tatturu daga ba kamar fatakuna sawa waddu lau tuli waddu ma a nikin kaji badatil bagaba min abuwai to amma abin mamaki shine ba ga wani abin da suka saba wajen ya sako musu waɗannan ayoyi ya sako musu waɗannan ayoyin ne wato da sun saba masa dan sun zage sun ci mutuncinsa a karma kalla ka ji tsoron Allah duniyar nan da irin barnan da suke yi ba ka Najeriya da irin barnan da suke yi ya sa tun lokacin ba sako musu da wadduwar dudin nan ba sai yanzu kwanan da suka taba ka kaga kenan malamin duk bannan da kaga yaron yana yi na Bauchi wallahi malamin shi dora shi akai dan haka yana cikin man sanna fil islam sunnatan sayya ya sunnanta sunna a musulunci ya sunnanta mana mummuna sunna dan haka fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ba'da ila yawmil qiyamah har kiyama duk wanda ya aiki da irin wannan ya rinka ganin cewa abin da ake ce ma kishin sunna abin da ake ce ma tauhidi shine fitsara da rashin kunya da nuna kowa mutumin banza ne kai kare ne da kirki ka ɗauko abin da wato ramatni bai da a masu dawa shi yana nan kawai kowaye kai duk daraja ka duk kimaka kana yin abu zai hito yi maka magana kana hito abu zai hito yi bane ya rashin kunya ya fitsara su kuma matasa ƴan uwan shi mahaukata wanda ba a ba su tarbiyya ba sai ka ji suna kaji malamin Allah shi kowa tsefewa yake yi kowa caccaka yake yi ina rantsa muku da Allah wallahi tallahi irin wa'innan malaman har abada wallahi ba za su taba haifar da ɗabi ido ba wallahi tallahi ina rantsa muku da Allah duk irin wa'innan malaman wallahi ba za su taba haifar da abin da ɗalibai na kirki ba mutanen kwarai ba wallahi ƴan iskan gari fitsararru kadai za su rika haifar mana ta yaya za a ce kai wai malami ne amma shi kawai matashi ba amma wani kaza yanzu akwai wannan sakaran abin nan sakaran yaron da aka tafi aka bashi ne ce aka tafi aka bashi malamin shi dora shi akan wannan shirman duk kuma haka zaka ta gani haka zaka ta tafiya daga nan har abada dama magaji mashi lokacin shi ma haka yi ta yi kawai kowa mutum banza ne shi kare a lokacin muka yi ta kawo abubuwa nashi wanda shi ma ya kauce duk abin da ya zargi malaman sunna akai shi malamin wannan mahaukacin na Kano abin da na Bauchi shi ma sai da muka kawo irin wannan exactly irin wannan abubuwan babu wanda bai fada a ciki ba saboda kaida haka kaida Allah take la tudhiri shamatata bi akhika almuslim ko li akhika almuslim fayu'afiyahu Allah wa yabtalik in dai zaka bayyana shamata zaka bayyana dariya keke da mugunta ga dan uwanka musulmi kai ta aibanta shi kana wulaganta shi wallahi sai Allah ya warkar da shi kai ya jarumce ka haka malamin shi ta bai ta wannan abubuwan yazo ita abin da tattaka su mal Abdulhab yana cewa ba ahli sunna bane ba wai saboda abin nan sun gaisa da abin nan da yan bid'a sun kawo ziyara yanzu zagi su shugaba abin nan balalo da su malan kabar gombe sai ga shi mun kawo bidiyo inda ɗan shi aka kawo masa ziyara a masallacin sa abin da ba taɓa gani a mana ba sannan muka wannan bai shehu ba muka kawo inda shi ya je wajen yan shiya sannan an ce ai su mal Abdulhab sun ce abin nan yan dari ko yan uwan sai muka kawo inda shi ya ce yan shiya yan uwan shi to Allah abun wasa ne ta yaya ai wannan ka'idar da suke cewa man ayyara akahu bi dhanbin din nan lam yamut hatta ya'mala ai bai da zaka aibata dan uwanka da abu sai ka fada a ciki ba wani abu in yayi magana ai yan raraka ne ai suna biye mai yan siyasa sai gashi rigimar shi da gwamnatin Bauchi akan raraka ne akan ya nemi a bashi game village fili da zai rinka sallar idi aka hana shi dan me kai a tsokokun gurin ka iya dan babar yan mutanen ka yan kwarori zaka nemi a baka masallaci a hana ka daga nan ka rinka gaba da gwamna sai ka ce su kuma yanzu izala da girmanta da fadinta ka ce ita ba ta da haƙƙin da za ta nemi abu a wajen gwamna ku gane lalacewa irin mutanen nan su kowanne cikin su a ɗaiɗaikun su yana da damar da zai je ya nemi alfarma a wajen gwamnati yanzu shi malamin shi abin da marigayi Allah ya ji gaishe gabata mai yana da damar da zai je wajen Bala Muhammad wajen kauran Bauchi tun kafin shi ma MA zai ya je wajen su ya nemi alfarma ta fili da zai rinka sallar idi amma ita izala yanzu ba ta da alfarmar da za ta je ta nemi fili na masallaci ko kuma ta ce a zo a gina mata masallaci ko ta ce za ta gina jami'a dan Allah ka ji wannan lalacewa me ya bambanta wancan da wannan ai malaman kungiya suna campaign suna raraka suna campaign sai ga shi kuma wato kudan yi haƙuri gurin faɗin suna
wato wannan bayanin wani daga cikin ‘yan uwa ko ka ce malama kenan, wato Ismail Ibrahim, wanda ake masa laƙabi da ɗan malam. Wato wannan abokin Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ne. Wallahi da zai yi magana ni na ɗauka da ya tashi nasiharsa, ko shi Malam Ismail Ibrahim ɗan malam zai wa nasiha shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna kenan. Sai na ji nasiharsa kuma faɗi yake ba daidai ba ne a ringa sukan majalisin. Dama ai mu hukiman majalisin da muke kallo dakta ne, kuma iya ƙoƙarin da yake yi shi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi yasa mu sai muka ce mu mun rufe magana a kansa. Akan dakta mun rufe, fatan mu duk abin da yawa Allah ya karɓan masa, fatan mu kenan kawai. Shi mun rufe, amma duk wajen da za a zauna a ayyana wani a ce masa arne, wallahi sai mun soki wannan wajen. Kuma ni ban ga wata ka'ida ta karatu wai da ta hana suka gurin da ake fitar da fikira ta khawarij ba, ni ban gani ba gaskiya. In kuma akwai ta, bisa girmamawa dan Allah bisa girmamawa, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya fito yayi magana akai. Na san zai ji ni, wallahi na san zai ji. In ka bibiya ma yana ƙasa ma yana sauraro. Mu duk wajen da marigayi Allah ya masa rahama Dr. Idris bai taɓa yin abu ba kuma ya ce ba sunna bane, sai bayan ba ransa sannan a zo a yi wannan abin, wallahi sai mun soki wannan abu. Kuma ba ƙa'ida da ta haramta mana sukan wannan wajen. Abin ma da zaka iya cewa shine ka bawa kila ko abokinka shawara, shi ma kuma taɓo shi akai. Da nasihar da ya kamata ka yi shine waɗanda suke janyowa har ake cin mutuncin Dr. Idris, ko ake bayani, nan ba zan ce ma cin mutunci ba, ko ake bayani na kan wani abu sannan ya rasu, sai ka ce to su ji tsoron Allah, su so shi so na gaskiya, su bar shi ya huta kawai. Shawarar da ya kamata ka ba su kenan. Amma matukar baka hana su su zagi maluman wa'insu ba, to bai kamata kuma ka fito kai ka ce zaka ba da shawara ka ce kada a yi magana akai ba. In kai haka gaskiya ba a yi adalci ba. Shine magana gaskiya. Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, wannan shawarar kenan. Ni kawai abin da na fahimce ka shine yaran nan ka san ba su da tarbiyya, maganar gaskiya. Kana tsoro ka faɗi magana ta ɗaya haka ita ma ba straight ba, dan da ka tashi ai jingina wa kanka kai, ka ce kai dai al-musannaf, kai dai baka kai ba bisa wannan ka'idar. To ka kamata ka fito ka gaya wa al'umma Jamilu ya kai, to amma nema uzuri, tsoron zagi kake, tsoron tashanci kake, da haka mu ka ban mu kawai, mu za mu iya yi, mu daidai muke da su, wallahi za mu saita su. Ka koma gefe kawai, tsoro kake kasi ma tashanci. Shine yanzu bayan ka faɗi wannan abin da kaga sun fara fitowa, shine sai ka zo kuma da wata kalma, kuma kalman ma ga inda ya kamata ma ka jefa ta, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, sai ka ƙi ka jefa ta wajen. Shine kuma wai yanzu sai kake magana akan addini sukan majalisin. To mu duk wajen da aka ayyana wani ba bisa ƙa'ida ba, aka ce masa kafiri saboda yayi kafirci ba ƙa'ida, kawai akan kujera, wallahi sai mun soke shi. Kuma wannan kai wajibi ne ma a soki wajen, wajibi ne, ba wai ra'ayi bane, wajibi ne. Dan mutukar kaga an kawo sabanin sunna kana zaune a wajen, kai baka tsawatar ba, kai baka hana ba, to ka yadda kenan duk ƴan wajen haka kuke. Shine ka'idar karatu. La sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Ba a shiru gurin da aka faɗi ba daidai ba, kai shiru ba a yi.
lakinna sukuta sai dai wannan shirun ma da kai in an yi ba daidai ba a cewa wani kafiri ba bisa ka'ida ba ka yi shiru fi ma'aradil hajati lokacin da ake da buƙatar ka fito ka ce ba daidai bane shi wannan shirin naka bayani ne kake yi cewa abin da aka yi daidai ne to wallahi duk inda aka yi aqidar khawarijanci sai mun soki wajen mun ce ba daidai bane sai mun soka mun ce in kai kana tsoron su zage ka mu ka ban mu mu ka ban mu ne daidai da su kuma wallahi za su saito ai tun kana yi ne kana hawa sama ana ganin ruwawanka haka za mu tai musu ai wallahi sai duk mai hankali ya gane cewa abin da ake ba karatu bane kuma abin da ake ba sunna bane duk mai hankali sai ya gane mu ka ban mu shi yasa wannan shawara ce dan Allah wallahi na fahimce ka tsaf tsoron zagi kake na fahimce ka tsoron cin mutunci kake na gane ka sarai shi yasa wallahi kuma ni ban zarge ka ba kai gaskiya dan duk yanda kake dinnan wallahi sai sun ci mutuncinka in dai zaka ce musu ba daidai bane abin da suka wallahi sai sun zage ka sai sun ma rashin tarbiyya ni ban zarge ka ba amma da Allah ka cire hannunka kada a zo a yi abu na khawarij kai shiru wani ya fito ya yi suka sa'annan kuma ka ringa ɗan kamar cin dunduniyarsa ko kana ɗan tsikara wannan kuma bai kamata ba kamata yi kai ma ka fito ka nuna kaza ka ce an ci amanar Dr. Idris yawwa ka zarge su saboda a gaban su akai la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun a gaban su akai ba wanda ya ɗaga hannu ya ce wa wannan wanda ya ambaci ya ayyana wani ya ce masa kafir ya ce bai yi daidai ba wanda ya faɗi da haka kenan gaba ɗaya wajen fahimtar su kenan kuma ba wanda ya kafa kyamara ba wanda ya kafa kyamara ya masa raddi ya ce ya saba wa sunna ya ce ba daidai ba babu mu ne muka fito muka yi in kuma ka ji wani ya fito to ya fito ne bayan mun fito in kuma akwai wani wanda ya fara yi sai a kawo da haka dole mu soka wannan shine gaskiyar magana as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun shine ka'idar karatu in a majalisi akai ba daidai ba to wajibi ne a yi magana idan aka shiru kuma iqrari ake ana tabbatar da abin in muka shiru wala sai sun mayar da da'awar sunnar haka yanzu akwai yara jahilai wanda ko hanyar makaranta islamiyya ma ba su sani ba suna nan sun cika TikTok sai su sa hoton kan jaki sai su dora Shehu Ibrahim sai su sa wannan din mama rigan mama sai su sa masa si ta zagin yan dariku si ta shari'a sun fusata dan dariƙa tun kafin ya hauro wayanda suke tsayar da hujja idan me shi ya hauro sai a ce ka yarda da abu kaza in yace ya yarda sai a ce to shi kafiri ne an riga an fusata shi fa an riga an masa allura saboda an yi tashanci cin yana ƙasa an zagi shehu an ci mutuncin shehu an yi ashariya an yi duk wata alfasha wata kaba'ira an yi an ajiye ta akan shehun nan to da Allah in ya hauro ta yaya ba zai ce ya yadda da abin da kake cewa kana tuhumar shehun ba dole ya ce ya yadda to sai ce kai kafiri ne shi yasa shawara da zan baka kenan wallahi na fahimci kana tsoron su zage ka to dan Allah kada ka zo kai mana allafu wad dawran magana gaskiya ka ban mu kawai kai shiru ba a ce komai sai ka yi magana ba wallahi na zaci maganar da za ka yi na zaci abokin malam Ismail Ibrahim dan malam zaka ba wa shawara kuma shi ma ba shi ya kamata kaiwa ba yaran da suke zuwa suke taba masa shi ma nasa to su ya kamata ka ce in dai suna son wannan malamin so na tsakaninsu da Allah so na gaskiya ka ce su daina zagan masa malamansa shi ma ka ce su daina zagan masa malamansa wannan shine adalci kuma shine gaskiya kaka tsaya kana haka
wai ko tsoron wani ɗan tasha kai ya kafe ka ko kai ya zage ka, wannan duk gishirin da awa kenan ai, gishirin da awa kenan. Amma mu dai mun ƙara faɗi duk inda muka ga ana nema a ɓata da awar sunna wallahi so Allah sai mun soki wajen, ko gurin waye wallahi sai mun soka. Kawai dai mu in bawan Allah malamin sunna da muka san malamin sunna ne, in tasa ta ƙare ya koma zuwa ga Allah, fatan mu da shi mu yi masa addu'a, kurakuransa Allah ya gafarta masa. Wannan kuma ni na zaɓa ra'ayina ne. Ba in koma gefe ina ɗaukowa ba, in zan ɗauko zan iya ɗaukowa, kuma duk wanda na ɗauko na rantse da Allah ba wai alfahari nake ba ina nuna na isa ba, wallahi duk abin da na ɗauko sai dai ka kalla, wallahi ba dai kai karatu ba, in kuma ba ka kalla ba sai dai kai zagi, sai dai kai tashanci, sai dai kai rashin tarbiya, amma ba dai ka warware ba. To wannan ra'ayina ne, ni na zaɓa na ce na kulle wannan ƙofa. Wannan akan shakhsiyar dakta kenan, akan abin da dakta yayi kenan. Shi tasa ta ƙare, sai dai in masa addu'a, wannan ra'ayina ne. Amma dan malam malam Ismail, na san shi kake rara gefe, shi kake so ka wannan, amma kana ta rara gefe. Shi ma din sai dai ka bashi ababin shawara, sai dai ka bashi ababin shawara. Amma ba ka tuhume shi ba. Kamata yi su ɗin ka ce in masoyansa ne na gaskiya, da Allah kamata yi su daina zagi, su daina tashanci ga waɗansu malaman, saboda su ma suna da ɗalibai. In aka tashi to za su janyo wa wanda yake shi kuma malaminsu ne. Kaga kuma ba daidai ba ne, bawan Allah ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Ba daidai ba ne wannan, bawan Allah ya rasu ya koma zuwa ga Allah, a ce an zo ana ɗauko abubuwansa, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Ina ganin zan tashi, ku ɗan yi haƙuri, dan wannan ɗina ma ya